jarin mu rufe ku yi bayani ko ta sa mata taya ta babbaka ta je ta zuba da su. Bawan Allah kana musulmi ko da akuya za a banka musu wuta ai sai an yanka shi za a ma banka masa wutar. Gunduwa za a yi musu ɗebo fetur ko kalanzir a zuba a cikin rijiya a saka jarka sai a ƙyatta wuta. To Allah ya saka maka da alkhairi. Hani yare? Shawarma zan ci. Ina za ka samu mata shawarma? Ina za a samu shawarma da sassafen nan? In duniyan sama za ka je sai an samu mata shawarma. A'a, sweet ba haka za a yi ba. Ita wannan yarinyar take zaune, ka ba ta kuɗin shawarma, ita ta je ta siyo min shawarma. Ni ce zan je in siyo miki shawarma? Au, ba za ki je ba? In taska, zo ka tura ni in je in samu babanku shawarma. Taska mu je ka kai ni. A'a, ki je ki samu a daidaita. Amma dai ba da hi za mu karya ba. To wannan kaina na siyan mawa ba ku ba. Mu da muka sa cin kwai da taliya me ya kawo kosai a gurin karyawa. Mun zo mun tare a gidan kanwanmu muna ta mitin ta yaya za a yi mu sami kuɗin haramun. Ina ɗan iskan da kike tarawa nan ne. Ka laribo mana ɗaya mana ya ɗan sanya za a sami abin da za a karya ba haka kuke yi ba ne? Ina baban naku ya tafi? Ya tafi wajen wannan amaryar tashi wadda take kawo mana abinci. Wallahi shanye ni Ka shanya kanka dai. Ni da nake taimakon